dama babu ko ka girma yin ka fito sun ganka sun koma mai rawani adan ka ya girma ba shi halin Badan kuɗi ba, badan suna ba, sai dan girma a muke ta waƙoƙi. Kayi masallaci, kun bautar Allah, dole mu ma tambura na ban girma. Haba jaye dan Fulani, ka fito a birkice ina zuwa haka. Na sai da shanaye na ne ga 'yan kuɗi na ina so in sayi mota. Haba jaye dan Fulani, yo ko da kuke jeji menene haɗin ka da mota? Ka sani fa komai ya zafi maganin shi Allah. Ato, ba na ga shawara shi ma ya sayo mota ba. Motarsa ga ta nan inganshashiya ba inda bai shiga da shi, ya shiga birni ya shiga ƙauye. Yo da ka ta dan Fulani, ni nan da ka ganni ga kuɗi na amarata. Ina tsoron zuwa sayan mota saboda makwabci na dinnan Isubu mai nika ya fiyo mota kwanan ta biyu injin ya buga. Yasa nake tsoron sayan mota. Baba baka fahimci zancen bane. Shi fa ya je ya sayi mota inda ba inganshi. Nan dan Juma Latirisha ya je so mota inganshashiya. Yanzu in ya kunna ma tana diri yanda ka san bata tashi ba. Da ka ta dan Fulani dan Juma da na sani mijin a tokari dambu. Ƙwarai kuwa baba shi dai. To a ina haka ya je ya samu mota mai inganci. Yawwa nan wani hanya ka gana yi. Nan ka ai ka ɗauki hanyar barin ƙasa ne. To ai Nijar na nufa. A nan ake sai da motoci masu inganci. To ka san Nijar tana da girma wannan waje ne guda ɗayan da ake sai da wannan ingantacciyar mota. Yawwa yana nan wajen Rahama Moto. In ka je Nijar kashe Rahama Moto ba wanda bai san wajen ba saboda ba ɓoyayyen waje ba ne. In ko haka ne faduwa ta zo daidai da zama. Kayan mu ya ɗinke a gindin kaba. Rahama Moto da na sani kana nufin kamfanin Alhaji Laminu da na sani. Kwarai kuwa baba. To ai wannan ba sai ka je ba saboda na san Alhaji Laminu fari mai farar aniya ne sukari bai farin banza ba. Yana kawo motocinsa daga Nijar zuwa Najeriya. Ingantattu kusan rabi ma a Najeriya suke woke. Yana da reshe a cikin garin Abuja. Don haka ka tashi mu tafi Abuja. Mu je a mana kodar mota saboda Hausawa suna cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Wannan gaskiya ne baba. Alhaji Laminu Motors Autos Limited ingantattu ne kayayyakin su. Maza ku garzaya ku sayi motoci na Rahama Motors dan more kuɗaɗen ku. Rahama Motors ta musire. Dan da masa muje sa'a dai. Haji Laminu mutanen Nijar. Babar Rahama muje baba kyawun halin ka ba kushe ba. Gaga isuwa mutanen Nijar. Gaga isuwa mutanen Nijar. Gaga isuwa mutanen Nijar na jinjina ban fasa ba. Haji Laminu mutanen Nijar. Alhaji Lamin ba za su iya maka ba zaki. Alhaji Lamin ni halin kana ban mamaki yayi. Alhaji Lamin hasalar su kullum na maka taki. Alhaji Lamin mai iya gabar su da mamaki.